Yaron nan yayi ƙarfi. Daga ƙarshen wasa, second round da third round, Malam Umar Bush ne ya wini, yanzu an gwada wina. Kada gan duka na yake da Allah. Is Malam Umar. Na cinye shi. Ai godiya nake gaskiya, na gode, na ji daɗin wannan wasa da fatan alheri. Kuma kai ne ka ɗauki kofi? Ni ne da kofi. Boxing naku kuma Allah ya ba Malam Umar nasara, me za ka iya cewa? Ba tsoro ne ya dawo, in ba tsoro ba ka dawo. To ai shi yayi winning ai. Wallahi bai nasara ba. Shi yayi winning ai. Ba tsoro ci. Yanzu ka jira next. Za mu haɗa gaba.